Abdullahi Abbas. Abdullahi Abbas. Producer da Abdullahi Abbas. Ya, wannan na rubuta Abbas. Alhaji akwai sun iskan shi Allah. Allah ya almazaji abokin hamisu guda ya fi cin an yi dauna wannan ke ɗaki ɗan hausa ya gaske wannan ke ɗaki ɗan hausa rani yana Darakta Alfazazi, Darakta Alfazazi, gashi mai jan riga mai Darakta Alfazazi, ai ka same shi kawai, same shi. Darakta na fina-finai. Darakta na Alfazazi, Kano da Kaduna ya kulle kofa. Kano da Kaduna ya kulle kowa. Na lulu iko Allah. Na lulu iko Allah. Na alunu shi ne. Awala kama fada ya.